Wata Ba'amurkiya mai suna Catherine Bridges ta kafa tarihi inda ta haifi ‘ya'ya 17 cikin sa'o'i 29 a makon da ya gabata a asibitin Indianapolis Memorial da ke ƙasar Amurka. Dr. Jack Moro, likitan da ya karɓi haihuwar matar, ya ce a lokacin da Catherine Bridges ta fara haihuwa, jariran suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya. Suka dinga fitowa, can sai ya ce, wannan haihuwar abin tsoro ce, na daɗe ban ga irin wannan haihuwa a duniya ba. Catherine Bridges da mai gidanta sun daɗe tare amma ba su samu haihuwa ba. A shekarar da ta gabata ne da suka ziyarci wani asibiti a garin Rhode Island don ba su shawarwari akan yadda za su iya samun karuwa. An samu nasarar akan shawarwarin da likitocin asibitin suka ba su a ma'aurata, inda suka samu ‘ya'ya maza 17 a jere masu kama da juna. An dai raɗa wa jariran suna masu kama da juna wanda suka haɗa da James da Jacob da Jarrod da Jarvis da Jason da Jeffrey da Jeremy da Jerome da Jesse da Jimmy da Joaquin da Jonathan da Jonas da Joseph da Julian da Jimbo da kuma Dars ta ƙarshe.